Yeah, what you see is the next. Who will be the best? Wakar ga da test. Ku biyo ni da rest. Ibrahim ni asalin so. MGY Jabir taso. D1 baiti zai fi so su kaɗe zaman ga bayanin sauti. Taka rawa, taka rawa, gashi taka rawa, boys and girls taka rawa, taka rawa, taka rawa, gashi taka rawa, boys and girls taka rawa. Taka rawa yan gayu ku yi sama ku yi juyi da majajjawa. Yau ga ni gare ku masoya na yi wanka na sa kayan kawa. Asalin so ne mai sona ya ki taho na san ba damuwa. Dubi tsari na kalli gilashi na haɗe ne wanka yan mata duba mana juyo mi rawa. Juyo taka rawa, taka rawa, gashi taka rawa, boys and girls taka rawa. Yo, mutan arewa ku saurara, lamuran mu misalura, mu haɗe kai shi ne da fara mai haƙuri shi ke yin zarra. Manna zo na tukun yau ƙara, mi haƙuri makarar mu saura. Ɗana ƙwarai san baya gadara, na ja birki zan fara kowanne in zaman sai gyara. MJ na kiɗan yayi, ga waka 'yar yayi, to dukka ku yau layi, na sabon sayi. Taka rawa, taka rawa, gashi taka rawa, boys and girls taka rawa. Taka rawa, taka rawa, gashi taka rawa, boys and girls taka rawa. Taka rawa, taka rawa, gashi taka rawa, boys and girls taka rawa. Wani suna na hakan ake kira babban yar uwa. Na so da batun soyayya za so ki amsa a ba wata damuwa. Soyayya sa'ar masoya in kin bani zan taka rawa. Sannan kuma dukkan shaɗi zan miki domin in burge